Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu masu kallon mu a shirin namu na yau, wanda yau za mu tattauna ne akan bangaren da almuwasim real estate, wato bangaren accommodation na kamfanin da almuwasim. Yau muna tare da ɗaya daga cikin wanda yake shine wato chairman na ma'aikatan makka na kuma alhazai ta jihar Kano, wanda ke kula da alhazan Kano. Masu kallo za su ji waye kai. To jama'a masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Alhassan Muhammad Ambata, ni ne shugaban ma'aikata temporary casual da suke nan Makka. To Alhassan, masu kallon mu za su ji a bangaren accommodation da almuwasim suka ba ku ba jihar Kano masauki. A bara mun ga kamar gidajen naku wasu guda biyu ba, bana kuma na ga kamar gidajen kamar sun dan kai 5 ko 6. Menene bambancin barar da bana wurin yanayin shi accommodation? Yawan alhazan ne ko gidajen ne wancan na farkon ba ku samu ba? Babu bambanci, kusan alhazanmu da na shekarar da ta wuce kusan adadin su kusan ɗaya ne. Dan bambancin ma kaɗan ne, na bana sun dan haura na shekarar da ta gabata. Kawai dai kalubalen da muka fuskanta, shi wancan gidan da muka nema ne ba mu same shi ba, wata ƙasa ta karbe shi kafin su shugabannin mu su zo, sai muka rasa gida. To shine dalilin da yasa kaga bana mun samu kusan gidaje daban-daban, ina ganin gida guda 5 ne ta bangaren shi da almuwasim. Muna da gida na ɗaya wanda shine muke ciki yanzu, akwai house number 2, akwai number 3, akwai number 4, akwai number 5. Kusan wannan yana dauke da 2,717.